الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. شيخ بعد كراتو إن شاء الله تعالى لو زمتاش لقد درسينا 73 أجيرين درسة أن التافي من البركة سنن النسائي رحمه الله. زام تاشد قا لقى إنه مجلد نفرقه شاف ندري 40 حديث ندري بيو 40 أكو إن مالك شو الذكر غسل الجنوب يديه قبل أن يدخلهما الإناء. ذكر غسل الجنوب يديه قبل أن يدخلهما الإناء. أبدا وانا ترجمة تكيني في شيني أمبتا ميجنبا يوانكي هنلا ينسى. أبدا أكي سوء أبدا في سبتا abin da yafi muwafaqa da sunnata annabi shine mai janaba ya wanke hannunsa hannayensa gabanin shigar da su cikin kwano idan kwano budadde ne gabanin ya shigar da ainihin hannayensa guda biyu cikin kwano to ya wanke su ko hannu daya shigar da ita cikin kwano ya wanke su gaba daya a waje wato ya zuba daga waje ya karkatar da kwano ya zuba sai ya wanke hannayensa guda biyu tsaftata su daga nan sai ya zo sai ya yi amfani da su wajen wankansa. Malik yace akhbarana Ahmad ibn Sulaiman qala haddathana Husayn an Za'idah qala haddathana Ata ibn Sa'ib qala haddathani Abu Salamah ibn Abd Arrahman qala haddathatni Aisha radhiyallahu anha amin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza ightasala min al-janabah. Kamar yadda ya tabbata nan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya kasance zai yi wankan janaba wudi'a lahu al-ina sai azo da kwano sai a aje masa azo da kwano a aje masa budadden kwano fa yasubbu ala yadayhi qabla an yudkhilahuma al-ina sai ya zubar wa kan hannunsa guda biyu gabanin shigar da su a cikin kwano ma'ana yana wanke su yana karkatar da kwano yana amfani da daya wajen karkatar da kwano kuma yana wato taran ruwa da daya hannu saboda ya wanke su ya tsaftata su idan kwano budadde ne idan kuma ba haka ba kaman bota kana da bota ko wani abu to sai ka wanke hannunka guda biyu gabanin amfani da su a cikin sarki saudaka fa yasubbu ala yadayhi fa yasubbu ala yadayhi qabla an yudkhilahuma al-ina'a hatta idha ghasala yadayhi har lokacin da sai wanke hannunsa guda biyu ya wanke su ya gama to adkhala yadahu al-yumna fi al-ina'i sai shigar da hannunsa ta dama a cikin kwano ثم صب باليسرى daga nan sai amfani da hannunsa ta hagu ثم صب باليمنى وغسل فرجه sai amfani da hannunsa ta dama ya wanke gabansa باليسرى da ainihin hannunsa ta hagu an fahimci kaifiyan aiko hatta idha faragha idan ya gama da wannan صب باليمنى على اليسرى sai ya zuba ya amfani da hannun dama ya zuba akan tahagu guda biyu fa ghasalahuma wannan yana karantar da mu abubuwa guda biyu na farko idan ka zo wanka ka wanke hannayenka guda biyu a wajen kwano da za ka yi amfani da shi wannan awwalan kenan na biyu idan ka na biyu sai ka yi sarki ka wanke gabanka idan ka gama sai ka sake wanke hannunka guda biyu kafin ka ci gaba da sauran wankanka haka wannan hadisi yana karantar da mu kaifiya guda biyu zaka wanke hannunka kafin wanka
kuma zaka wanke su bayan ka wanke gabanka shine ce hatta idza farada sabab al-yumna ala al-yusra sabab al-yumna ala al-yusra fa ghasalahuma sai ya wanke su summa tamadmada daga nan sai kurkura baki wastanshaqa thalathan ya sa ruwa cikin hancin sa ya fitar har so uku saboda ainihin lungu ne kuma yana buƙatan a tsaftata shi shi summa yasubbu ala ra'sihi bil akfayhi thalath marrat daga nan sai zuba akan kansa ko yana riga shi ko bashi riga shi ya zuba akan kansa bil akfayhi ya cika tafukan sa guda biyu ya hada su waje guda ya cika su sai zuba akan sa ya goge ya goge ya goge nan gefe da nan gefe da tsakiya da baya duka kafa uku summa yufidu ala jasadihi daga nan sai zuba ruwa akan sauran jikin shi gaba daya da ainihin bayan sa da gaban sa nan gefe da nan gefe da kasa da sama duka ya zuba ruwa akai wannan hadisi hadisi ne mai saukin bayyana ya bayyana ainihin kafiyan wanka mai sauki wanda in ka lura kafiya ce wanda take tana sauki sosai to amma akwai ga bangaren bayani a cikin hadisi idan muka lura an ambaci al-ina'a har so biyu har so uku to amma ta uku bata shafe ruwa ta farko da ta biyu shine kana idza ightasala min al-janabati wudi'a lahu al-ina'u fayasubbu 'ala yadayhi qabla an yudkhilahu al-ina'a wadannan guda biyu me yasa aka maimaita su haka me yasa aka maimaita su da ma'rifa kowace daga ciki tana da ma'rifa alifun da lamu al-ina'u ma'rifa kenan ina'un nakira me yasa aka yi haka me yasa an zo da su ma'arif wudi'a lahu al-ina'u qabla an yudkhila قبل ان يدخل هل الى تو akwai kaida idan kuka rike zata amfani ku musamman a wannan babi na arabiya kaida tana cewa al ma'rifatu idza u'idat ma'rifa fa hiya aynul ula al ma'rifatu idza u'idat ma'rifa fa hiya aynul ula kalma ma'rifa idan aka sake maimaita ta ma'rifa kalman da take da alifun da lamu sai aka sake maimaita ta a matsayin ma'rifa kuma kamar misali wati alahul ina'u ma'rifa qabla an yudkhila hal ina'a ma'rifa to ma'rifan farko ita ce ma'rifa ta biyu ma'rifa ta biyu ita ce ma'rifan farko babu wani canji ba ƙarin bayani al-imam suyuti yace thumma min al-qawa'id al-mushtahira idha atat nakiratun mukarrara yace taghayara wa in yu'arraf ثاني توافق كذا المعرفان يجي شاهدهما الذي روينا مسندا لن يغلب اليسر لن يغلب اليسرين وعسرا ابدا واتينا بياني ده كمان قاعده يجي daga cikin dalili wanda yake tabbatar maka wannan kaida shahidin alqurani shine fadin Allah madaukaki inna ma'al usri yusra فان مع العسر يسرا ان مع العسر يسرا انا aka samu al yusr wal usr sabda al usr guda daya amma al yusrain guda biyu ma'rifa wannan shine kanun bayani na farko abu da biyu kalman hatta idza faragha kalman faragha tana da ma'anoni guda biyu faragha tana da fi ya gama yayi ya gama ya aikata ya gama misali kace faragtu min al amal na gama daga aiki kuma faragha idan ka kara mata alifun sai ta zama menene zubawa to anan hatta idza faragha ay min ghasli farjihi har lokacin da idan ya gama da ainihin wankan al'auransa sallallahu alaihi wasallam amma idan aka hada mata alifun rabbana afrigh alaina sabran ya allah ka zuba mana hakuri ka yawaita shi shi yasa aka kara mata alif yace ala jasadihi yana nufin ma'ad ar-ras banda kai sauran jiki gaba daya ana kiran sa jasadihi kenan ar-ras baya ciki anan a wannan hadisi jasadihi ana nufin sa'iru jasadihi ma'ad ar-ras banda kai wa fihi a cikin wannan hadisi akwai wanke sauran jiki la yushra'u fihi at-taslis ana lura sosai ko akwai wuraren da cikin wankan janaba an ce a wanke su so uku
saboda yanayin su kaman hanci kaman hannu hanci ba wuri ne mai tsafta sosai ba kuma wuri ne lungudo da sai an ja ruwa sosai hannu kuma ana gogayya ana tattaba abubuwa da su za a wanke su uku kai kuma saboda gashi a wanke su uku amma ba ce a wanke wuya su uku ba ba ce a wanke hannu su uku ba saboda ka adadi uku uku bai shafi sauran jiki ba ba dole ba idan kai ka zuba ka daya wadatar shikenan ko kuma ka zuba ka kai ta wankewa kawai shikenan har lokacin da zai yi ba za ka yi taqidi da uku ba an fahimta ba kaman alwala ba a cikin wannan hadisi har yanzu akwai mashru'iyyatu ghaslil yadaini qabla idkhalihima al-ina akwai shar'antuwar ka wanke hannunka guda biyu kafin ka shiga da su cikin kwano haka idan ka gama da ainihin sarki zaka sake wanke su guda biyu kafin ka shiga da sauran wankan ka haka kuma mustahabbanci zubar ruwa a kasuwa uku mustahabbi ne ba dole ba idan na farko ta wadatar yakfi idan kuma ta biyu ta wadatar khalas wa ta'mim sa'iril badan bil ghusl marratan wahida sauran jiki kuma a zuba masa ruwa a wanke shi su wadai kawai shikenan ya wadatar ba sai an hada da yawa ba ba sai ka zuba da yawa ba wanda shine talkhis na wannan hadisi kuma hadisi ne wanda yake wazi babu wani abu wanda yake yana da duhu a ciki babu zikri adadi ghaslil yadaini qabla idkhalihima al-ina babin da zai sake karantar da mu ya ware hadisi da babin na musamman dan ya nuna maka muhimmanci ka wanke hannayenka gabanin shigar da su cikin kwano wannan ya nuna abu ne wanda yake yana da muhimmanci sosai wata fuskar likitanci ko kuma ta fuskar janaba ta fuskar janaba ga hadisi kuma ta fuskar likitanci kaga an ce a wanke hannu suna matsa sosai wajen wanke hannu saboda gogayya da mutane ka gaisa da wannan ka gaisa da wannan ka gaisa da wannan wani ba mu baki bai hannunsa ba mai tsafta ba saboda yin aikin sa wani kuma akwai sharri a hannunsa duk ba za a rasa ba saboda haka idan ka wanke yana da kyau dabbiyan ba yana da kyau musamman lokacin da aka yi korona kaga sun ba da karfi akan a wanke hannu wannan zai karantar da mu wannan sunna akhbarana ahmad ibn sulaiman haddathana yazid قال حدثنا شعبة عن عطاء ابن السائب عن أبي سلمة قال سألت عائشة رضي الله عنها عن غسل رسول الله يا تنبي السيدة عائشة رضي الله عنها دنقني دوان كان النبي من الجنابة لك الجنابة فقال السيدة عائشة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرغ على يديه ثلاثة كان من يفرغ بمعنى يصب النبي أنا زبر وأهنسا ولا بيوس وأكو أنا وانكسو يفرق بمعنى يصب هنا زبا هنا وانكي هنوزا بلاو ثم يغسل فرجه دقنا سي وانكي الأورنسا ثم يغسل يديه كما سي ساكي وانكي هنلا ينسا كما سوه سبدا ياتبي الأورنسا هم فهم جوانا وانا هديث ياتبتد غسل اليدين سوانوا يو قبل الغسل يكون بعد غسل الفرج ثم يمضمد دقنا سي كركرا باكنسا saboda baki shi ma cikin sa shi ma sai ka kakurkure ka tsarkake shi wa yastanshiqu ya jaru wa ahancin sa ya fitar summa yufrigu ala ra'sihi thalathan daga nan sai ya zubar wa kan kansa su uku samma idan yana da bukata yanayin gashin sa summa yufidu ala sa'iri jasadi daga nan sai ya zuba kan sauran jikin sa gaba daya kenan wannan hadisi kaman ciko ne ga wancan hadisi amma Imam An-Nasa'i yayi masa babin musamman saboda nuna maka sunnancin wanke hannu har sau biyu wanda galibi ba a cika lura da ita ba hadisi na gaba da wannan izalatul junubi al-adha an jasadihi ba'da ghasli yadayhi wannan izala ba wancan izalan bane ba izalan jikin gari bane wannan izalan littafi ne izalatul junubi al-adha mai janaba ya kauda abin cutarwa daga gare shi ya kauda shi idan akwai abin cutarwa tattare da shi a jikinka ka kauda shi daga jikinka jasadi ba'da ghasli yadayhi bayan kauda bayan wanke hannunsa wanda sai ka wanke hannunka kafin ka iya kauda abin cutarwa daga jikinka ba za ka zo kawai ka tsoma hannu a cikin ruwa ba nan ba kai sarki ba kai tsafta ba yadda ya kamata ba kuma harkan sarki kar mutum yayi jahilci a ciki
saboda za ta iya shafan ibadanka. Malai yace akhbarana Mahmud ibn Ghailan ibn Ghailan anba'ana an-Nadr anba'ana qala anba'ana Shu'bah qala anba'ana Ata ibn As-Sa'ib qala sami'tu Aba Salam laji Abu Salama ibn Abd Rahman annahu dakhala ala Aisha radhiyallahu anha ya shiga wajen Sayyida Aisha radhiyallahu anha فسألها عن غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم من الجنابة سيتنبيتها دنگني لو وانكن النبي صلى الله عليه وسلم دغ جنبة يا النبي كي وانك فقالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالإناء النبي ذاك سنجي انا زو مس كوان فيصب على يديه ثلاثا سيزب يزب اكن حنسه غدا بيو سو فيغسلهما سي وكسو ثم يصب بيمينه على شماله دغنا سي يزبا دداما يافاني ده حنن دامنسا يزبا اكن حغونسا كينن يريقي ده wannan wannan kuma ya tare ruwa على شماله فيغسل ما على فخذيه دغنا سي يوانكي ما على فخذيه abinda yake kusa da cinyoyinsa ko akan cinyoyinsa kenan galaurensa da kewaye ثُمَّ يَغْسِلُ يَدَيْهِ سَيَوْنَكِ حَنُّسَ غُدَابِيُ وَيَتَمَطْمَطْ يَكُرْكُرَ بَاكِنْسَ وَيَسْتَنْشِقْ يَشَاكِرُوَ لَقَنَا سَيَفْتَدَّشِ وَيَصُبُّ عَلَى رَأْسِهِ ثَلَاثًا يَزُبَ أَكَنْ كَنْشِسُ وَأُكُ ثُمَّ يُفِيضُ عَلَى سَائِرِ جَسَدِهِ لَقَنَا سَيَسَاكِ كُرَ رَدُّوَ أَكَنْ سَوْرَنْ جِكِنْسَ لِقَوِيَنْسَ زُوَا قَسَ بَسَيَوْنَكِ كَيْكُمَ بَا وَنَّنْ هَدِيسِ yana karantar da mu mashru'iyyatu izalatil junub inda iktisalihi min al-janaba wa ta kullama ala jasadihi min al-adha atharu al-maniy aw ghayrihi kal-biraz mubalaghatan fi at-tanzif wa to abin da yake karantar da mu anan shine an shar'anta wa mai janaba ya kauda duk abin da yake ina da alaka da janaba da abin da yake da alaka da ainihin da jasa ta yau da kullun kaman bayan gida kaman maniy wanda ya kai cinyansa ko yana kewaye da al'auransa da duk abin da yake sunan shi janaba ko abin shutarwa ko menene ya kauda shi gaba daya kar ya bari misali mutun ya zo janaba sai ya hada da bayan gida kuma ko da bawuli ko da wani abu da man kar ya ce wannan bai shafe shi ba ya kauda shi gaba daya duk ya kauda shi mawdi'u tarjuma anan wato abin da yasa gaban da ta sa a cikin hadisi da Imam An-Nasa'i ya kawo hadisi yayi masa tarjuma wannan gaban da ta ja wannan shine fa yaghsilu ma ala fakhdihi ko fakhdaihi wato ya wanke abin da yake kan cinyoyinsa wannan gaba ita ce ta sa ya kawo wannan babi saboda ya nuna wannan babu i'adati al-junub ghasla yadayhi ba'da izalati al-adha an jasadi wannan ma shi ma karin tafsiri ne sosai malai yace babin da zai babin da yake umurta mai janaba ya sake wanke wannan abin nan ku ba yake kuma san ba yake ku ba dishi wato mai janaba ya sake wanke hannunsa har yanzu mai janaba yana da muhimmanci gare shi ya wanke hannunsa har yanzu yaushe ba da izalatil azza an jasadi bayan da ya kauda ainihin datti daga jikinsa kenan bayan da ya wanke al'auransa sai ya sake wanke hannunsa kafin ya ci gaba da sauran wanka da sauran jiki kamar da kun karanta a baya wasu malamai sun ce me yasa malam yayi wannan babi kuma wasu suna cewa ga mun bai dace ba ya kamata a ce wannan babi ya sashi karkashin babi na 200 da hadisi na 244 ya kamata a ce ya sashi a can saboda abin da yake so ya nuna nan kusan shine abin da yake a can tamma babu da mu ai ماذا يجي أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا عمر بن عبيد عن عطاء بن السائب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال وصفت عائشة غسل النبي صلى الله عليه وسلم من الجنابة السيدة عائشة رضي الله عنها تاسف أن تونك النبي دق جنابة قالت سيدتي كان يغسل يديه ثلاثة يا كسنجينا وانكي حنا ينصب داوة ثم يفيض بيده اليمنى على اليسرى دغنا سي يزوبا
yi amfani da hannunsa ta dama ya zuba akan tahu fa yaghsilu farjahu wa ma asaba kaga Imam Nasa'i yana da gaskiya saboda zuwa da wannan kalma wa ma asaba a can kuma fakhidai wannan yana nuna karfin fiqh na shi wannan malami yace summa yufidu tashiya summa yufidu bi yadihi al yumna ala al yusra ya zuba da hannunsa ta dama akan tahu fa yaghsilu farjahu wa ma asabahu ya wanke gabansa da abinda kuma ya shafi gabansa akan cinyoyinsa ko kuma cibiyansa ko kuma gaba ɗayan su qada umar sai sayyidina umar yace wato umar ibn ubayd kai ba sayyidina umar ibn khattab ba umar ibn ubayd yace wala a'lamuhu illa qad ni dai abinda na sani yace yufidu bi yadihi al yumna wato yayi amfani da hannunsa ta dama ya zubarwa akan tahagu salasa marrati ya wanke su summa yatamakmat salasan ya kulkula baki so wa yastanshiq salasan shakir wa so wa yaghsilu wajhahu salasan ya wanke fiskansa so summa yufidu ala ra'sihi salasan daga nan sai ya zuba akan kansa guda uku summa yasubbu alayhi alma daga nan sai summa yasubbu alayhi daga nan sai ya zuba alayhi ala jasadi sai ya zuba akan jikinsa gaba ɗaya so kaga duk da yana maka tafsiri yana maka sharhi gaba gaba komai karancin jumla ilimi ba a raina ta shi yasa Imam ya kulla wannan babi wannan ba shi ma yana karantar da mu mai janaba ya wanke hannunsa guda biyu su wada wato marratan saniya karo na biyu in ya wanke na farko to bayan wanke gabansa ya sake wanke hannunsa guda biyu bayan da ya wanke abin da yake tattare da shi na jikinsa saboda mai saboda mubalaghata fi nadafa wato ainihin zurfafawa da tsanantawa cikin harkan tsarki ko malikiya suna ba da karfi sosai akan harkan tsarki kar mutum ya zama yana da sakaci kar mutum ya zama bai damu ba saboda idan tsarki bai samu ba ibadanka ba ta samu matsala saboda ibada ta gino akan tsarki wadih ko babu zikri wudu'il junubi qabla al-ghusl babin da zai karantar da mu alwalan mai janaba kafin wankan janaba mai janaba aljunub wata yatawadda yayi alwala kafin wankan janaba shi wannan al'amari ya yake daidai ne ko kuma akwai wani bayani kuma daban kuma idan alwala mai janaba zai alwala a wace gaba zai alwala shine zamu sani wanda yace haddathana qutaybatu an balikin an hisham ibn urwa an abihi an aisha radhiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اغتسل من الجنابة النبي صلى الله عليه وسلم ياك سنجي إذن زي وانكا دق الجنابة بدأ فغسل يديه سيفارة تنبقم فرقو زي وانكا هنوسى بلابي كما باتش كم كوانو بذاك قوم أسوء أشكي بسيدي كي وانكا أوجيكو ثم توضع بايانكا وانكا هنوكا كينانكا أسرك كي غبانكا ما دقنا ثم توضع كاك أنسل لكي وان جملة أنا cewa sun magasala farjahu kaza kaga an karanta da kai a waya sun bata wadda'a daga nan zai alwala kamar ya tawadda'a lis salati kamar yadda yake alwala ga sallah sun ba yudkhilu asabi'ahu alba'a daga nan sai ya shigar da ainihin yatsunsa ko tafukansa iya yatsunsa ya shigar da su cikin ruwa fa yukhallilu biha usul sha'ri daga nan sai ya tsefe ainihin kasan gashinsa sai tsefe gashinsa sosai sama da ƙasa ko ina kewaye gaba ɗaya idan kana da gashi saboda bi'atul arab suna da gashi sun bai subbu ala ra'si thalathan daga nan thalatha ghuraf daga nan sai ya zuba akan kanshi suwa uku sun bai yufidu alma'a ala jasadihi kulli daga nan sai ya zuba ruwa akan jikinsa gaba ɗaya banda kai kamar yau ba sani a baya yawwa saboda haka anan an shar'anta yin alwala gabanin wanka ya halatta ka yi alwala ka wanke hannunka ka tsaftata su ka wanke al'auranka daga nan sai ka yi alwala idan wankan janaba ne sai ka yi alwala daga nan kuma sai ka bi alwala da abin da ya rage na jiki kuma za ka iya yin alwala a tsakiyar janaba wankan janaba za da sai ka wanke abubakar ya nitsa sosai daga nan za ka yi alwala kafin ka gama shi ma ya halatta malam ya keɓanta wannan babi na ainihin yin wanka alwala yin alwala gabanin wanka ka gabatar da alwala saboda muhimmancin haka
saboda yana da muhimmanci sosai ga ainihin mai tsarki. Sai ya ce sun baya subbu ala rasihi thalatha wuraf, sai ya zuba a kankansa ya diba ya cika tafukansa guda biyu ya zuba a kankansa su. To kalman wuraf ya ce thalatha wuraf, a ka'ida ta larabci kalman wuraf ana kiranta tamyiz. Me sunanta? Tamyiz. Me tamyiz, misali idan ka ce 20 to menene 20? Sai ka bambanta 20 da wanda wata kalma, shin 20 maza 20 ko mata ne 20 ko kuma handset ne 20 ko huluna ne 20, mene takalma ne 20? To kalman da za ta biyo ta zo kafin 20 a harshen Hausa ita ce mumayyiz. Da ga 20 to kaga ka tsallake tamyiz, kaga mai gina, kaga dabbobi 20. A dabbobi masu waye ka gani, su wani nau'i ka gani. To a larabci kuma kalman tana zuwa a ƙarshe bayan adadi, ba ta zuwa kafin adadi. Kaga thalatha sai ya ce ghurf, al-ghurfa shine zaka wato zaka diba, ghurfa wato gharfatan yawwa fasharibu minhu illa qalilan minhum ko yawwa kalman gharfa sai ka diba haka ka cika ainihin tafukan ka guda biyu, wannan gharfa. To wannan ana kiranta tamyiz fi lughal arabiyya, abinda shafi harka ta nahwu sunanta me tamyiz. To kalmat thalatha ghuraf mun samu tamyiz wanda yake shine ghuraf. To wannan mumayyiz, mumayyiz kalmat thalath adadi uku ko kalmar da take nuna adadi kalmar astalas, wannan mumayyiz na take. To abinda ya dace a nan ya kasance ya zo wato yana daga cikin jumu'ul qilla, ya zo wato jam'i na kadan. Misali kalmar thalatha jam'i ne amma kadan, kalmar ghuraf ita ma ya kamata ta zo jam'i ne na qilla. Amma mai sa ta zo jam'i na kasra, thalatha ghuraf. To magana ce mai tsawo ta malaman qawa'id an-nahwiyya. To amma malaman kufa suna cewa kalmar fi'alun wazani na sarf fi'alun da kalmar fu'alun, kalmar fi'alun bi kasri alfa وفتح العين وضم الله فعل لكن نبي لكلمة فعل بضم الفاء وفتح العين واللام واللام مضمون واللام وزني واللام مأوني كل إذن دك كلمة تكر بيشي دك كلمة تأوكا أو رامتا سيتكر بيشي كمان كلمة غرف غرف ay fu'al. To duk kalman da ta dauke shi, to ita wannan kalma tana daga cikin jumu'ul qilla, tana daga cikin jam'i na kadan, ba jam'i na da yawa. Misali kaman Allah madaukake yace fa'tu bi ashri suwarin fu'alin, fa'tu bi ashri suwarin ay fu'alin. Ashir suwarin suna da yawa ba su da yawa, daga uku zuwa goma ai ba mai yawa. Haka kuma annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya je wajen wannan bawan Allah Salihi ya ce zan baka dama ka yi min kiwo kaza, samaniya hijaj, samaniya hijaj. Kalmar hijaj tana daidai da fi'al hi fi ja'a jach fi'al. Wannan yayi daidai kalmomin nan guda uku da ghuraf da suwar da hijaj, waɗannan jam'i ne amma na kaɗan, saboda bi ashir suwarin goma ba su da yawa, daga uku zuwa goma jam'u qilla. Haka kuma takwas sabani ya hijaj, al-hijaj ana nufin as-sinin, shekaru takwas, shekaru takwas kuma ba su da yawa. Wadih?
saboda haka babu lafi idan har wannan shine ra'ayin malamin kufa kuma shine ra'ayi mai karfi a wannan gaba saboda haka zuwa da cewa salasi menene da salasi waraf ko yawa sun bai subu ala rasi talata waraf kalmar ta tafi daidai da abin da ya kamata karin bayani har yanzu akan wannan gaba idza kana al-ba'dud bi 3 ila 10 idan abin da ake lissafawa an yi amfani da kalmar uku idan jam'i da ake lissafa shi daga uku zuwa 10 misali a ce 3 4 5 6 7 8 9 10 kaga wannan shine jam'i jam'i yana farawa daga uku ga zance mafi karfi amma wani lokaci kuma sai kaga biyu ne kuma jam'i sai biyo baya biyu kuma za a ci su ma jam'i to idan abin da ake lissafawa uku ne misali kamar idan muka samu salasa ghuraf salasa ai jam'i ne kuma salata shine al-ba'dud abin da ake lissafawa daya biyu uku waɗannan abubuwa guda uku shine al-ba'dud idan lahu jam'u qilla wa kasra idan ba'dud yazo wani ba'dud idan yazo yana da jam'i qilla kawai wanda zai zo ala wazni fu'al ko ala wazni fi'al kamar da kuka sani wani lokaci kuma al-ba'dud zai zo yana da jam'u qilla yana da jam'u kasra yana da jam'i saboda jam'i ana iya samun sa har kashi bakwai kala har bakwai zai iya zo a ce kalma ɗaya tana da jam'i ɗaya biyu kala nau'i har guda bakwai wazani har bakwai to idan al-ba'dud yazo sai ya kasance yana da jam'u qilla kuma yana da jam'u kasra har guda biyu kalma guda jam'u qilla jam'u kamar misali kamar kalmar al-qawm ba ta da mufrad al-qawm wal aqwam aqwam jam'u qilla qawm jam'u kasra to idan yazo yana da wannan jam'u qilla da jam'u kasra fal akthar galibi mafi yawa za a danganta wannan al-ma'dud kuna fahimta da kyau ku za a danganta wannan al-ma'dud ila jam'i al-qilla wannan ma'dud za a danganta shi zuwa ga jam'i na kadan ba jam'i na yawa ba za a dauki jam'i na kadan a danganta wannan adadi zuwa gare shi sai dai a dauki jam'i kadan jam'al ma'dud a danganta shi zuwa ga jam'i na qilla shi yasa anan da yazo yake salasa yake ghuraf bai zo da jam'u kasra ba kodai ba ku fahimta ha kuna fahimta ku misali kamar ka ce indi salasatu aflus ina da flus ko wani abu sunan shi sunan kudi ne ful aflus kaga in kace salasatu aflus aflus kuma jam'i ne na qilla kaga wancan wazani guda biyu da kuka sani nan ya canza aflus af'ul wancan abin da muka faɗi a can fi'al wa fu'al wannan salasatu aflus af'ul kuma wazani na af'ul shi ma jam'u qilla shi ma ma'auni ne na menene jam'u qilla saboda haka ka indi salasatu aflus kaga wannan jam'u qilla wanda an yi masa menene idafa na ainihin al-ba'dud salasa al-ba'dud aflus jam'u qilla wa yaqillu idafatu ila jam'u al-kasra amma jam'u al-kasra za a yi idafa wata rana ko za a yi idafa wa mun sani cewa al-ba'dud daga 3 zuwa 10 in yana da ainihin jam'i guda biyu qilla kasra za a yi idafan sa zuwa ga qilla to mun ji wannan to al-kasra fa shi ma za a yi idafa wata rana ko ba za a yi amma kadan ne a larabci kadan ne bayawa saboda jam'u al ba'dud qilla ya kamata mumayyiz yazo shi ma mene ne qilla misali kaman ka ce indi thalathata fulus thalathatu fulus kalman fulus fu'ul jam'u kasra to jaizi ne kai idafan al ba'dud ila jam'i al kasra to amma ba kullum ba bayawa misali kace ka indi 3 fulus fulus menene jam'i ko kuma misali kace indi 3 huqul gonaki huqul haka fu'ul shi ma jam'u kasra
kun fahimci wannan da kyau idan kuma ya kasance al-ma'dud yana da jam'i daya da tak jam'u kasra kawai yake shi ba su da jam'u qilla kamar idan salatatu aflus jam'u qilla salatatu fulus jam'u kasra sai kasance yana da jam'i na kasra kawai fa innahu yudafu ilayhi to za a danganta zuwa gare shi tunda bashi da wani jam'i sai wannan jam'i kawai to za a danganta zuwa gare shi misali kaman me kenan kaman kace salatatu rijal ra'aitu salasata rijalin rijal jam'u kasra ala wazni fi'al kaga jam'u kasra saboda babu wani jam'i salasatu rijal khamsatu rijal sittatu rijal asharatu rijal tis'atu rijal kaga zaka ce rijal sai ka zo da jam'i mai yawa saboda me saboda ainihin kalman anan jam'in da kake so kai amfani da shi da wannan to bashi da ainihin bashi da me bashi da jam'u qilla abin da yake da shi ne jam'u mai kasar wannan ka'idan tana da muhimmanci a karatu tana da muhimmanci sosai haka kuma al-imam ibn malik a cikin alfiya ya ishara zuwa ga wannan ka'ida ya ishara zuwa gare ta yana cewa salatatun bitta'i qul lil ashara fi addi ma ahaduhu muzakkara fi ddi جرد والمميز أجر جمعا بلفظ قلة في الأكثر ثلاثة بالتاء قل للعشرة في عد ما أحاده مذكرة في الضد جرد والمميز أجر جمعا بلفظ قلة في الأكثر وانا بيت بيت تكلم لا بك هذا جيسو دو وانا بيان لا لا قبادك هذا جيشاك بادك رفيا كان هذا neman ilimi da ba hadda je magance neman ilimi ba hadda ba himma ba wannan damuwa ne harka ce ta shubuhohi zaka tara shubuhohi sosai idan baka hadda baka tamyizi baka rubuta wannan baka jarumu sai ka zama mutum ne wanda yake wato mufakkak mutum ne wanda yake ilimin sa a tarbatsa yake ba tsari to ku saba da hadda wannan ayi minti 10 ka gama da shi baiti biyu ne ba wani abu salatatun bitta'i qul lil ashra fi 'addi ma ahaduhu mudhakkara fi ddi yarid wal mumayyiz ujru jam'an bi lafzi qillatin fi al akthar shike tan shike nan magana ta ko kuma salatatun bitta'i qul lil ashra fi 'addi ma ahaduhu mudhakkara fi ddi yarid wal mumayyiz ujru jam'an bi lafzi qillatin fi al akthar karanta hasab al qafiyah fa'idodi na wannan hadisi wannan hadisi ya fa'idodin sa suke fa'ida ta farko ghaslul ladaini qabla shuru'i fil wudu'i wal ghusl ka wanke hannunka guda biyu gabanin ka ci gaba da alwala da ainihin wanka ka wanke hannayenka na biyu taqdimul wudu'i ala al ghusl gabatar da alwala bayan ka wanke hannayenka sai ka gabatar da alwala akan menene wankan janaba na uku takhlilu sha'ril ra's ka tsefe gashin kanka in yana da yawa kana bukata sarkake shi sosai la hudu sabbul ba'i ala ar-ra's thalathan ka zubarwa akan kanka so uku la biyar al-khilaf fi hukm al-wudu'i qabla al-ghusl hukuncin alwala kafin wankan janaba akwai sabani a kansa malamai sun samu sabani a kansa wanda yace bai dace wanda yace ya dace wannan ga dalili wannan ga dalili karanta sabani da masu sabani da hujjojin su da kowa wanda yana bukatar menene yana bukatar wato fada da karatu da wancan to amma abin da yake yafi ahamu anan shine ya ar-rajih yake malamai jumhurin malamai adadin mafi yawan malamai da dalilin su sun tabbatar da cewa sunna ce ka gabatar da alwala akan wankan janaba sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam kuma wannan shine ar-rajih kuma shine abin da hadisi ya nuna mana ko yawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza kana idza ightasala min al-janabati bada fa ghassala yadayhi thumma tawadda'a kama yatawadda'u lis-salati kaga kawai in ya wanke hannunsa ya tsaftace al'auransa kawai zai yi wankan janaba zai yi alwala kafin wankan janaba ko wadai kun fahimci wannan na'am sai hadisi na 248 wannan hadisi yana cewa malam shi yana cewa babu takhlili al-junubi ra'sahu babin da dai
karantar da mu akan mai janaba ya tsaife kansa yayi wa kansa dalk ya goge kansa sosai ka duba da yake bin masail hankali hankali ko mai karancin matsala sai yayi mata babu saboda malami ne babba faqihi ne yana cikin fuqahaul islam ba wai hadisi kawai babu taqlilul junubi ra'sahu mai janaba ya wanke wato ya tsaife kansa da ruwa ya zuba ya goge ya goge ya goge kusan cewa darajan daraja da muhimmancin wato tsarki da tsafta akhbarana amr ibn ali qala anba'ana yahya qala anba'ana hisham ibn urwa qala haddathani abi shine ran urwa baban sa urwa qala haddathatni aisha radiyallahu anha sayyidat aisha ta bashi an ghusl an-nabiy min al-janabah sallallahu alaihi wasallam ta bashi labari dangane da wankan annabi daga janaba annahu kana yaghsilu yadayhi wa yatawaddaa annabi ya kasance yana wanke hannayensa daga nan sai ya lura kaga nan ma an samu garin hujja ko wa yukhallilu ra'sahu kuma yana tsaife kansa yana goge shi sosai hatta yasila ila sha'ri har ya kai gashin sa har ya kai karshen gashi jautata shi sosai thumma yufrighu ala sa'iri jasadi daga nan sai ya zuba ruwa akan sauran jikinsa sai ya goge shi ya wanke shi gaba da tsafta shi babu wani lungu babu wani gefen da ba zai wanke shi ba duba yadda annabi yake ba da himma kan sai hadisi na gaba akhbarana muhammad ibn abdullah ibn yazid qala haddathana sufyan an hisham ibn urwa an abihi an aisha radhiyallahu anha anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusharribu ra'sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake sance kana yusharribu ra'sa kalma kad yusharribu min at-tashrib التشريب او الاشراب كوكاتي التشريب كوكاتي الاشراب وليني تو ميه معناها معناها التشريب شي يسقيه ماء النبي انا شايد ده كانسا روا واتو سي يزوب روا هكا ينا وانكيوا ينا وانكي ينا زوباوا ينا وانكيوا با واي كا دوبا داي هكا كوي با سي كا ديبا cikin roba ko cikin moda ko na ba ka sai ka zuba kana zuba kana gogewa kana zuba kana goge shine yusharriba yasqi yasqi ra'sahu yasubbu alayhi bikathafa ina zubar ruwa sosai saboda shi yana da yawan gashi kuma gashin sai yana da tsawo mai laushi to akwai bukatun sosai ayi haka sosai da tsarki mu yanzu namu ba haka ba amma ka zuba ka wanke sosai kar ka yi gaggawa idan ka zo haƙin ababin haƙin Allah kar ka yi sauri saboda idan ka yi sauri zaka rasa rubu zaka rasa kamala kuma zaka yi ka fada cikin laifi idan ka zo wanka sai kai sauri to zaka rasa kamala kuma zaka zo kai sallaka tsaya gaban Allah ma baka da tsaki kuma me yasa zaka yi sauri ina zaka je saboda ka in ma sallan nafila ne sallan farilla ne ibada ne wanka ne koda zaka dade sai ka tashi da wuri kafin lokaci sai ka shiga kai wanka a hankali ka tabbatar kai tsarki ka tsafta ka zuba nan ka taba nan ka zuba nan ka taba nan an fahimta ko الله يبارك ونصر امين والمراد ابن لكن فانا شيء تخليل شعر الراس وتينا تخليل هنا زي في شيء نغوكش بايا برن وتنا جسد با تكن ثم تباتا مس تركينسا ثم يحصي عليه ثلاثه دغنا اذا يشرب راسه اذا يزوبا هكا سي غوغي غوغي يسانو سوسي شيكي ثم يحصي عليه دغنا سي يزوبا اكن كنشي ثلاثه هرسو سي يزوبر وا اكنس هرسو saboda yanayin gashin sa sai babi na gaba yace babu zikrin ba yakfi aljunub min difadati alba'i ala ra'si kaga ni yana bin abu gaba gaba baya sauri saboda tsarki ya samu kuma su irin wannan malamai ba sa raina ilimi ko mai karancin gabu sunan shi ilimi shikenan sai an yi shi sai an tsaya an kula da shi ba irin yanda yanzu duniya ta lalace mana ba sauri mutane suna sauri ba su da hakuri ba su da kuma juriya da abin da zai amfane su mutane suna da nishadi a babin duniya amma addini ba su da nishadi ba su da himma addini kuma wani ya fahimta ya dauka fahimta ba zai fahimta ba to mu sani cewa kowa yana kokarin addini ne dan kansa muna fahimta da kyau to idan tsarki bai daidai ba to zaka samu matsala a cikin ibadan ka ba za ta karbi ba za ka tsaye gaban Allah ba kai sarki ba kuma karbi ibadan ka ma min al-nahiya al-wasfiyya wal-kayfiyya mun fahimta ko kuma idan har
zaka zo makaranta ai karatu da kai kuma kaje ka ci gaba da abin da ka saba ai ba kai albarka ba rayuwanka ma ba ta nan albarka ba ta nan amfani ma kawai kaje kaji yadda annabi yayi kuma ka ci gaba da abin da ka saba baka canza abin da ka saba ba ka ci gaba da ai ka ci gaba da taurin kai da yin wankan wankan jahilci to kaga nan baka samu albarkan ilimi ba idan baka samu albarkan ilimi ba za ka samu barkan aiki da ilimi ba mun fahimta ko ilimin baka yi aiki da shi ba za shi kenan babu zikri ma yakfi junub min ifadatin ba'i ala ra'si babin da zai ambata mana abin da zai wadatar da mai janaba na ainihin zubarwa akan kanshi mikidari nawa ne zai ishe ka shi wa sai an yi bayani yace haddathana qutaybah qala haddathana abu al-ahwas عن أبي إسحاق عن سليمان ابن صورت ونا صحابيني صحابيني أما يرواية دقاء صحابي لنقوانش عن جبير ابن مطعم لقى جبير ابن مطعم قال تماروا في الغسل عند رسول الله يجي تماروا نيم بعدن تماروا سنجي جايية دجداني من المماراة sai jayyar da mun samu kalma a baya mun baka manta tamaru fi al-ghusl inda rasulillah sahabbai ne suka yi jayyaya da gaddama tsakanin su da tattaunawa ta ilimi a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam faqala ba'dul qawmi sai wasu daga cikin mutane daga cikin su sun ce inni la aghsilu kaza wa kaza ni ina inda tashi wankan janaba ina wanke kaza da kaza da kaza wani ya fadi ra'ayinsa shi idan zai wankan janaba ga yadda yake yi ina ga wa ƴan shi فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يجي أما أنا أمني كم ني النبي فأفيض على رأسي ثلاثة أكف ني كما إنا زبر وأكن كينا إذن يمن إذن زن يوان كان جنبا تافكا أكو دد يوان غاشن سلام أما إنا زبر تافكا أكو سيجي كتافكا سيزبر كينان كيما ذاك زبر تافكا بلانا uko amma da ka yin sakaci yayyawa baka tsarkake ainihin gashin ka da tafuka uku ba kana iya ka kara ka tsarkake to amma ana so kullun a dace da ainus sunna al-inqa da kuma adadi na sunna wannan shine abin da ya kamata idan kuma baka yi sarki ba da adadin da annabi ya amfani da shi to sai ka bi baka zuba to amma ba dadi annabi ya faɗi wani abu kuma ka zo ka tsarkake shi kai iya kokari sun da shi yana da gashi har uku kaga mun ma mu da bamu da gashi kaga zai ishe amma duk da haka kai sakaci wani wuri bai samu wani wuri ya samu to kaga wannan matsala ne daga wajen ka saboda haka a kuffin anan idan muka duba mun samu al-mumayyizai ko yawa kaga salatun al-ma'dud a kuffin kaga jam'i shi ma yawa jam'i qul jam'u qilla kalman akuf jam'i ne na kalman kaf الكف غدا دا اكف عدد ne yawa to jam'in sa nawa ne bayan akuf kamar da nake yi mana dazu ana iya samun kalma guda tana da jam'i biyu kala biyu ko uku ko fiye da haka misali kalma alkaf guda daya akuf jam'in farko kufuf jam'i na biyu kaga tana da jam'u qilla tana da jam'u ne kasara kamar kace fals aw fils wa aflus in kace fils guda daya aflus jam'in farko jam'u qilla fulus jam'u kathara to idan an ce akuf shine arrahatu ma'a asabi ana nufin tafuka tare da yatsu wanda so ne akuf saboda mai an ce akuf saboda li annaha takuffu al-adha 'an al-badan saboda suna ainihin wato hana suna tare abin cutarwa daga jiki in kana da hannu guda biyu lafiyayyu sai ga abin cutarwa ya zo kaga za ka tunkuɗe shi za ka nesantar da shi daga ainihin jiki ba za ka bari ba za ka bari ya samu jiki ba yasa an ce kaffa idan an ce kaffa ya tare ya hana ya kare shi ne kaffa to wannan kalman ala ra'si talatan idan zai wadatar da kai to ka dace da ainihin sunna idan ba zai wadatar da kai ba sai ka yi tsarki amma ka sani cewa ba ka dace da ainihin sunna ba mai ya kamata ka dace da mai ainihin sunna sai fa'idodin wannan hadisi
ashe kenan jaizi ne wato jaizancin tanazu'i jayayya tattaunawa munakasha ta ilimi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam annabi yana cikin majlisi kuma suna tattaunawa min ghairi raf'i sawt ba tare da daga sauti ba ba wannan zai tashi wanda ce wallahi wannan rashin kunya amma kuna zaune kuna tattauna matsala annabi yana kusa to zai jara mu kenan dalibai za su iya tattauna gaban malaminsu wannan labas wa amma ma ja'a ibn abbas amma abin da yazo daga wajen sayyidina abdullah ibn abbas yana cewa la yabghi indi at-tanazu' wai annabi ya ce a gabana bai dace yin jayayya ba inji sayyidina abdullah ibn abbas annabi ya ce wa la yabghi indi at-tanazu' a gabana ba za a yi tanazu'i jayayya da rikici ba wa annan kuma gashi an yi tanazu' an ce tamarau sun yi mujadala da jayayya da tattaunawa a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam har wasu sun faɗi ra'ayinsu har annabi ya sa bake shi amma ana fa ufidu ala ra'si thalatha akufin kuma gashi sayyidina abdullah ibn abbas yace wala yanbaghi annabi yace annabi yace wala yanbaghi indi at-tanazu' jayayya wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum ay quwwatukum yanzu ya za a yi kenan sai malamai sun ce a ko hanyar su ba dai ba at-tanazu' kashi biyu akwai at-tanazu' wato min ajli al-ilmi wal wusul ila al-haqiqa akwai tanazu'i saboda ilimi da kuma saboda akai zuwa ga gaskiya kuma saboda karawa juna sani babu kiyayya babu jayayya wanda shine an yi shi gaban Allah sallallahu alaihi wasallam ba ku ji wani rikici ya taso ba annabi ya saba ki amma at-tanazu' nabiyyu da annabi yake bai dace a yi shi a gaban sa ba wannan kan dauke shi at-tanazu' al-mu'addi ila al-khusumati wa raf'i as-sawt shine tanazu'i wanda zai kai mutum zuwa ga husuma da daga murya ayi husuma daga murya ayi rikici a nuna rashin kunya a nuna rashin ladabi wanda shine tanazu' da bai dace ba a fa'ida ta gaba al-ifadatu ala ar-ra'si thalatha ghurafat ka zuba akan kanka wato ainihin wato bilkaf ka diba wato kamfata guda uku ko wa huwa al-qadru al-kafi fihi wanda shine miqdarin da ya dace wala yanbaghi tajawuzu bai dace ba ka tsetare wannan adadin kuma baka da gashi sai ka zuba waje guda ka zuba waje guda guda uku ka bar nan gefin a'a in ka zuba sai ka watsa shi kewaye kai da shi sosai ka goge ka goge ka sake zubawa ka goge ka goge ba wai kana zubawa kawai haka kawai ba in ka buga in ka zuba sai ka goge shine fala yin bazai tajawuzu kuma wanda shine mahallul tarjuma ainihin kan musannif abin da yake nufi kenan yasa ce babu zikri ma yakfi al-junub min ifadat al-ba'd ala sitt abin da yake nufi kenan guda uku kuma yace fala yin bazai malamai sun ce fala yin bazai tajawuzu fa'ida ta uku a cikin wannan hadisi at-talattuf fi ta'limi al-mustaslim bi hankali da lallashi wajen karantar da mutumin da ya miƙa kansa ga ilimi mutumin da ya miƙa kansa ga ilimi sai ka bi shi hankali ka karantar da shi ko da yayi maka jahilci sai ka yi hakuri ka shanye mun fahimci wannan matukar da yana son ilimi zuciyarsa yana da kyau kuma da kutura karatun da muka yi a can ko amma mutumin da yake wato yana da kibir yana da girman kai yana neman ilimi da girman kai kuma yana da raini yana kokarin ya raina ka yana kokarin ya kaskantar da kai da lafazi yana kokarin ya kaskantar da kai a aikace ko yana nuna maka girman sa shi ma fa mai girma ne akwai mutane haka ko ko kuma ka bashi shawara a bangaren neman ilimin sa amma baya dauka ko kuma kullun ra'ayin sa da uzurin sa yafi naka to wannan karkada mu dishi wannan karkada mu ya mutu cikin jahilci karkada mu yayi zo karatu bai zo karatun karkada mu da wani irin wannan zai zama maka matsala gobe kun fahimta da kyau a babin ilimi in kan baka shawara an baka seti ka dauka saboda daga nan ne ake zaka fara girma kuma wannan shine hanyar da zaka bi ka zama kaman malaman da kake gani su malamai ne to ta wannan hanya zaka bi amma kana ba mutum shawara baya dauka kana ba mutum seti baya dauka kana ba mutum wato hikimomi na ilimi
kana ba mutun ladabi kuma mutun yana nuna shi ma mai girma ta irin wannan dalibai malamai suna koran su dalibi ba a hada dalibci da izza ba za ka samu ilimin ba an fahimta ta cewa shi yasa magabata inda kuna karanta tarajum za ku ga yadda suka yi da irin waɗannan daliban ba a neman ilimi da girman kai ba a neman ilimi da kasala ba a neman ilimi da gori ai ni nayi maka kaza amma mun yi maka kaza ba a neman ilimi da kuma ku duba duk wanda suke wanda abubuwa su ka sun fadi ko a ina ba wai nan kawai ko a ina to ai hattara da wannan inda gaske ne kake son ilimi to mustaslim shi yasa sun fada a shari anci talattuf fi ta'limil mustaslim ka bi hankali da lallashi wajen karantar da mai miƙa wuya mutumin da ya istislam ya miƙa wuyarsa amma wanda bai miƙa wuya ba in ka gano haka ko da shi makarantan ka la khaira fihi wala fa'idata fihi bazai amfanin komai ba mun fahimta da cewa aiko ta kaga irin wannan kenan lal muta'annit kar ka kawo muta'annit ko kuma dalibi ya zo gaban ka ina karatu sai ya maka kana fassara masa ai mun sani ai ni wani ya taba yin haka wallahi ai wani littafin tauhidi ne muke karatu sai ni ai wannan mun sani ai kawai dai mun sani tun da ya fadi wannan shikenan na yanke na yanke kar ya zo makaranta to haka abin yake duk mutumin da ya zo gaban ka ya nuna tunda ka sani ba shikenan sai ka zauna a gidanka ba mai amfani zuwa makaranta tunda Allah ya sa ka sani wannan ne malamai a sharhi sun ce التلطف في تعليم المستسلم للمتعنت متعنت شي da dalibin da yake da kaushi ba ya daukan kaushin dabi'a ko yana da karancin tunani ko kuma gaba da san darajar ilimi ba kuma bai damu da shi ba bai dauke shi wani abu ko kuma ra'ayin sa yafi naka ko kuma yace maka littafi kaza yake so ya karanta kuma yace maka lokaci kaza yake so ka karanta da shi dukkan su akwai sai da abun bai shafe ka ba duk akwai amaliyan wannan abu akwai shi ko kuma yace da uslubi kaza ya kamata ka karanta da shi to wannan nan take ka sanin shi kuma kar ka sake karanta da shi ka bar shi yanzu walal murtaqit al-murtaqit shine dalibin da baya son ya dawo mata karatu ya bi ta ajere wani lokaci in abu ya ɗebe shi sai a zo a karanta idan abu bai ɗebe shi ba sai a wata ɗaya wata biyu wata uku tsallake kwana goma irin shi wannan ɗalibi ka kore shi shi ma ba fa'ida ciki saboda haka akwai kuskure sosai wajen karantarwa irin waɗannan mutane kaje kana tafiya da su akwai kuskure saboda in kace za ka tafi da su za su zo su fitar da himman karantarwa daga zuciyarka saboda za ka yi karo da su da yawa za ka ji haushi da yawa har ka ce ina ma a ce na bari ma kawai kun fahimta da kyau yawa kuma shi kuma ɗalibi kafin ka kore sai ka gaya masa ga aibinka ga aibinka ga aibinka ga aibinka saboda kai irin wannan ne bana sha'awar irin wannan kuma idan ka faɗi kuma shi kenan a tafi haka to amma at-talibul mustaslim ɗalibi mai miƙa wuya yace bal arshidhu bi kulli lutfin wa karam ka shiryar da shi ka nuna masa hanya ka nuna masa littafi da zai gina shi da wuri ka nuna masa hanya bayan ka tabbatar mai tsarki ne zuciyarsa yana da tsarki bi lutf saboda kan nabi sallallahu alaihi wasallam malami ne mai karamci ka duba da yake karantar da mutane gaba hadisi kuma nabi sallallahu alaihi wasallam murshid ne mai nuna hanya ne tsaccawan mai nuna hanya sahihi ne sosai na to zamu tsaya insha Allah in Allah ya kai mu darasin gobe sai mu ci gaba da neman ka tsaya babina